kuna magana kuna so a yi kira taron ƙasa ya canja kundin tsarin mulkin Najeriya, me yasa kuke so a kawo sabon kundin tsarin mulkin Najeriya? Abin da ya kawo mu wannan wuri abu guda biyu ne. Na farko kan maganar tsarin mulkin ƙasa, inda za a yi wani sabon tsarin mulkin ƙasa wanda zai magance matsaloli da muke fuskanta na rashin haɗin kai, na fatara, na yunwa, na wahalhalu, na tashe-tashen hankali da kuma ta'addanci a Najeriya, inda za mu ƙara ƙarfin ƙasanmu kuma mu ƙara danƙon zumunci da kuma zamantakewa tsakaninmu a matsayinmu na mutane da muka fito daga bambance-bambancen addinai da kuma ƙabila. So wannan shine na farko. Na biyu kuma abin da ya kawo mu wannan wuri shine mun kirawo hankalin shugaban ƙasa, muka nuna mashi kan wannan zanga-zanga da kai a Najeriya akwai shawarwari guda 2 zuwa 3 da za mu bashi. Na farko shine a yi ƙoƙari a duba maganganu da kuma ƙorafe-ƙorafen jama'a na fatara da yunwa da wannan zanga-zanga da suke yi, a kuma zauna a yi sulhu da su. Na biyu kuma shine a matsayin shi na shugaba ya ja hankalin jami'an tsaro akan amfani da makamai da zai ɗauki ran mutane idan suna zanga-zanga. Wannan shine abubuwan da muka gabatar ga shi shugaban ƙasa, kuma ya saurare mu, ya amshe mu, ya ce duk abin da muka faɗi za su duba a gwamnatance. Amma yanzu abin da yake gaban shi maganar tattalin arzikin ƙasa, in ya gama da wannan zai dawo akan abubuwan da muka zayyana mishi, kuma zai ƙara gayyatan shi shugaban wannan tafiya namu. Akwai kokari na sabon kundin tsarin mulki a lokuta da dama kafin yanzu duka bai cimma nasara ba. Me yasa ya kuke ji duk wani sabon kokari zai kawo wani bambanci? To ganin cewa tsarin mulkin da muke da shi a da bai iya magance matsalolin da muke fuskanta ba. Yanzu ka duba sace-sacen mutane da ake a arewacin Najeriya, da kashe-kashen mutane da ake, da kuma rikice-rikice da wahalhalu. A ce ƙasa da take da arziki da dukiya irin ƙasar Najeriya, a ce talauci ya yi katutu a cikin rayuwar jama'a. Muna da man fetur, Saudiya tana da shi, muna da man fetur kuwa tana da shi, amma mu kamar nama man gyaɗa muke da shi, muna yana cikin wahala. Saboda haka muke jawo hankali a yi tsarin mulki na ƙasa inda yake jama'a za su amfana da irin dukiyan ƙasarmu, kuma kanmu zai iya haɗuwa, tun da yake wancan tsarin mulkin bai iya magance wa'annan abubuwan ba. Sanata, wani batu shine batun zara tallafin man fetur. Duk wanda zai ga shugaban kasa ba su fito suka ce a mai da tallafin man fetur ba. Ko kun ne mai da tallafin man fetur ko ba ku ne abu kuma? To masu zanga-zanga sun riga sun fito sun ce abin da suke bukata kenan, ko mun ce ya zauna ya magana da su, su in yi magana da su za su iya gaya mishi ga abin da suke so. Wannan bukatu ne nasu, mu dai mun ce a zauna a yi sulhu saboda a zauna lafiya ƙasa. Kuna goyon bayan ta kama mai da tallafin man fetur ɗin? Mu abin da muke so yanzu, wanda suka fito suka yi zanga-zanga, a zauna da su a yi magana. In suka ce abin da suke so kenan a saurare su. In ba za a yi ba, in ba abin da suka bukata bai samu duka ba, ko rabi suka samu, alhamdulillah. Amma abin da muke so duk ƙasan da mutane suka yi zanga zama aiki a yi sulhu, abin da muke so. Ƙarshe, kundin tsarin mulki zai hana sata. Wasu na ganin kamar sata ita ce matsalar Najeriya, ba wai sabon kundin tsarin mulkin Najeriya ba. To gashi nan dai, abin da zai hana sata a Najeriya sai dai Allah. Dan bari dai kan ci gaba da magana.